al'arshi gagara koya gwani mahalicci, algani wadataccen da ke baiwa dukkanin mabukaci. Kai kaɗai kake tilo ka ɗayanta a zatinka mawadaci, ya saran baiwa in yau nasiha a waƙe sarki rabba. Masu shafe sallah dan gwaninta kawai ku kira su batattu, in dai annabi da shehu tijjani barhama ne turbar su. Mun ji dukkan tarihin rayuwarsa ai ba su bar sallah ba. Ƙara tsira ka yi daɗin aminci ga zaɓaɓɓen bayinka, maksusun bil izzi mubinil huda ahmad zaɓinka, maksusun bil sharafi madubinka wanda ka bayyardar ka. Sada alai har kula fa'o ƙaunarsa san ba zan daina ba. Nan ga sai da batula faɗi mazara, bai kama da ma'aiki zuciyarsa kwarai ita ce maɗahura. Albaiti rasul kurar biyar tsarkake kufa jirgin tsira, sai da ma'asuma sake mun lamunin ku a ya mahabuba. Masu shafe sallah dan gwaninta kawai ku kira su batattu, in dai annabi da shehu tijjani barhama ne turbar su. Mun ji dukkan tarihin rayuwarsa ai ba su bar sallah ba. Dole ne in sako katmil wilayati shak tijjani masoyi, na sa shak jilani da kaulaki shak barhama wali, da abul fatahi ahmadi yarwa mai son kufa baya bulayi. Ja mu je maulaya sharif tukur madadi ku da domin baba.